in farke muku wata laya wacce na san ba kowa ne ya santa ba. Sanadin wannan mutumin da kuke gani Sunusu Aska Popotu bai ji ba bai gani ba kawai saboda ya kasance dan kwankwasiya ne shi, sai da ya gidan maza ya yi birsin saboda kawai yana daraktin din waka. Sanadin wannan mutumin Naziru sarkin waka sai da ya gidan yaro wanda daɗin bakinsa ne ya komai. Ni Murjanatu Ibrahim ina zaune ban ji ba ban gani ba, haka kawai aka laka suna na, shigar da suna na aka sa aka yi akan cewa kotu tana nema na ko wani abu saboda a wulakanta ni sanadin wannan mutumin. Haka ba zan manta ba, ni da babata a nunnuku hijabi na a ƙasa dan ka a ga fuskata na ware na sai ta layi na zaɓi hanya na ware ni ma daga cikin garin. To sai yanzu taka ta zo kanka a zo a ce kaza kaza, kai wane ne kai? Dan lele ne kai, ka kowa an fi kaunar ka fiye da kowa da komai. Sanadin zuwanka da kai cikin gari sai da kan kowa ya tarwatse a cikin garin nan, kowa yana jin haushin kowa, kowa ya tsani kowa, ana tsanar juna. A lokacin da aka ce an kama Sunusu Aska Popotu a garin nan, haka aka zo da Black Maria aka datse kafar da aka yi da shi gidan ɗankan da kuka aka dinga yi ana runguman mutane. To wanda bai san me yake faruwa a cikin wannan ishu din ba, dan darajar Annabi Muhammadu, dan fiyayyen halitta sallallahu alaihi wa sallama, babu ruwanku. Duk wanda bai sani ba, kai kuma a ci gaba da baka cin hanci. Ka manta kwanan nan wannan dan Daudin da shi nake yin magana, ka manta kwanan nan yanzu mun yi wani musabuka da kai akan wani abu da yake faruwa, har kai wani abu akai. To billahi lazi idan ka ci gaba da wannan mata, ka ci gaba da tanka a cikin wannan, in ba sai na farke maka irin rashin imanin da aka zo a hada baki da kai za a yi al'umma Annabi ba, Allah ya tsinan albarka ka Allah ya ban abin da nake nema. Sai na nuna komai da komai, hujja da komai da screenshot na nuna wa jama'a, na nuna musu irin kai guba ne a cikin mutane, kawai kyale ka akai. Amma ka ci gaba da idan za ka yi abu kana gyara miyar ka ana baka 10,000 ka da sauransu, ka je can ba a hana ka ba. Amma batun ka zo ka dobara baki akan wani abin da bata shafe ka ba, to ka iya bakin ka. Su ma kuma wa'anda ake ba su abin su fito su magana ko su kariya, ba su san inda yake musu ciwo bane, ba su da kishin nasa. Kuma arziki na Allah ne, ba a ce wai za a talauta shi ba ko wani abu. Idan Allah ya riga ya mai arziki, akwai uban da ya isa ya karbe, babu shi. Kamar yadda idan Allah ya azurta ka da rahamarsa da aljanna, ka isa ka hana bawa ka ce ya shiga wuta, baka isa ba. To idan zai gina gidaje miliyan ya je ya gina, bata shafe mu ba, kawai dai kanance can ya ƙara gaba. Allah ya sauki tsiya lafiya, Allah ya sauki iri can da tarkatansa lafiya. Kun gane me nake nufi? Idan shi ne bilgediya ta kuɗi, idan zai ce tub a mutu, mu mun faɗa saboda akwai gubar da ya sa mana ita a cikin garin, a cikin zuciyar mu. Allah ya sauki tsiya lafiya. Abu wani sarkin da ba namu ba da dai sauransu, mun faɗa duk abin da zai biyo baya kuma wannan Allah shine ya bar wa kansa sani. Barin gaya ruwa in yana gudu wallahi ba shan sa nake ba. Kuma ko magana da aka yi ta a kwanakin baya ake maganar zagin manya.